ado da kwalliya ya kyau kike da kin yi murmushi tabbas. Halisa mai ado da kwalliya ni ce, ni da kai na zaɓi rayuwa tabbas. Idanuwa suna ganin ki soyayya, so nake da ke mu jura tarayya. Ran da za na zo ki sani kan hanya, ba abin da za ya sani in juya. To Halisa ba a kai kina duba, murmushin ki ba kawai a soyayya ce. Kamar ki ban gani ba har zuwa yau dai. Ana ginin so ne zai zama daidai. Zana zo gunki mu sha zama yau dai. Kai ne na baiwa daga rayuwa ta dai. Na ji na yarda amma kawai ko dai. A'a ba kan bane gaskiyar so ne. Gaskiyar so ne. Ke rayuwa a dinga dan misali, kamar asan kina riko dalili. Ba kansa ba na kan shi koli-koli, gaskiyar batun kawai ina da hujja. Rayuwa da kai tana daɗi, kaga dole ne na yau faɗi. Ba a gina sosilar kuɗi, gaskiya take rike komai akan hanya. Ingantaccen kamfani mai suna Magaji Walda and Construction ya zo muku da sababbin ƙofofi na manya-manyan gidaje da ƙanana irin na zamani, haɗi da wunduna da kuma 5-5 duk akan farashi mai sauƙi. Yana nan a Mangarot kan titin ɗan Maliki daura da gidan man Chalawa. Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka: 09010206940 da kuma 07069794353 sai kun zo.